Money, brother. Today, the people that are spraying today, I don't know where they came from. I don't know that. It's like my house rent is in your hand, though. Eh? Please, the bride and groom. Another Musa, please. I think you have to bring your wife to the custom of the cake. Please.
ku da ke abadan da ke da shi za ku zauna kuma dai idan ya ce ita a dawo lafiya magani ko ina fada da amarya ga umar yan zarufa za ka yi ina amarya da angwane Kaduna. Idan kun gama hoton ku hawa sama nan. Yawa. Allah sarki. Gashi na kogo. Haba. Ina abokan ango ne. Ba amsa ne. Yawa.
dawo lafiya sarki daga jihar Kaduna. Da ya faru a babbar ranar. Wai ina mutanen ango ne. Idan kun gama hoton ku hawa saman nan. Yawa.